walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi, ga mutane sun sa alkhairan da ke cikin sallah asuba, sallah isha'i da sallah asuba, la atawhuma walau habwan, da sun zo wannan sallan ko da rarrafe ne ji manzo Allah. Ma'ana ba ma wani uzuri ka bada wani uzuri ko baka da lafiya ba, annabi ya ce ko da rarrafe ne in ana sallar isha, da ka san alkhairin da ke cikin sallar isha, da ko da rarrafe ne zaka taho ka baka sallar isha. Amma sai dai abu ne gaibiyya, ba a sani ba. Amma dai annabi ya gaya maka alkhairan, da abin da ka ji an ce da ka san kaza, to yana nuna maka yana da yawa. Ma'ana ya wuce misalin yadda zaka kididdiga shi. Kaga sallar isha'i da sallar asuba yana daga cikin salloli, duk da ba su ne sallar tsakiya ba. Sallar tsakiya ita ce sallar asr, wajen duk ta fi su muhimmanci. Tunda Allah ya ce hafizu ala salati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, wannan sallar asr kenan. To su kuma wayannan sallolin isha da sallar asuba su kuma ma'audi ne da ake gane mai nifaka, wanda yake da munafinci tsakanin shi da ubangijinsa. Domin duk wanda yake da nifaka tsakanin shi da ubangijinsa, sallar isha tana gagarin shi, sallar asuba tana gagarin sa. To da man kaji Allah ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah, sai ce wa huwa khadi'uhum, wa idza qamu ila salati qamu kusala, sai ce yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce munafikai suna yaudaran Allah, amma ƙarya suke, kansu suke yaudara. Allah kuma yana mayar musu da sakamakon yaudarar da suke yi. Allah ya ce in sun tashi za su je sallah, sai su tashi cikin kasala. Za ga in za su zo sallar isha cikin kasala, sallar asuba sai a raka'ar ƙarshe za a gansu, wani ma lokacin ma ba sa samu. Haka za ka gansu. Shi yasa sahabbai tun da suka ji wannan, in sun shigo masallaci sai su duba waye bai zo sallar asuba ba. Duk wanda suka ga bai zo sallar asuba sai ce wannan ka akwai alamar munafinci tare da shi, sai a fara baya da shi. Sai an zo sallar isha su sake duba waye bai zo sallar isha ba. In sun ga wane da wane ba su zo wacce, to wannan akwai alamun ne ba ka tare da shi. Kasan su suna kambama abin, suna ganin abin da girma. To irin wannan, to yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu tsira da yadda wajen ubangijinsa, kula da salloli masu muhimmanci. Wanda bai iya kulawa da wa'innan din ba zai iya wulakanta sauran. Shi dan shi kuma wani lokaci yana da target a kanka. Sai duba in kana kula da sallah, sai duba sallolin da suka fi muhimmanci, sai ya sa kai ta wulakanta su. Yanzu a ga sallar la'asar, wannan yana daga cikin matsalolin mutanen mu a yau. Za a ga ana iya zuwa sallar asuba, kai tira za ga mutane da akwai kokari, za a zo sallar asuba wani lokaci har a cika masallaci. Haka nan sallar isha mutane suna da dan kokari akan haka. Amma sallar la'asar to akwai matsala. Kuma ita ce sallar da Allah ya ce a kiyaye, rabuwa da ita akwai matsala. Yanzu idan ka je duk masallatanmu, na baka assignment din nan, ka je ka zaga duk masallatanmu, ka je kai sallah azhar, za ga da mutane. Amma insha Allah in ka zo sallar asar, za ga bai fi wuce sahu biyu ba ko uku. Ko nan masallacin ka zo zuwa sallar asar, ka zo nan masallacin zuwa sallar asar, za ka zo ka tadda cewa liman zai bada sallah, duka mutanen da za su yi sallah ba za su wuce sahu biyun nan ba. Amma in ka zo sallah azhar fa, za ka ga wajen nan babu masaka tsinke har ƙasa da jama'a. Amma sallar la'asar to shine abin da ke bin mamaki. Kuma ba nan masallacin kaɗai ba, kowane masallaci ne haka ake, illa man asamahumullah. Domin ma masallacin mana can ƙasa haka ne. Wani lokaci ma na je sallar la'asar, sai in je in tadda ni kaɗai ne a masallacin. Ni zan kira sallah, sannan an yi sa'a wani ya zo ya zama na biyu ko na uku, sannan a fara sallan. Kafin a gama za ka buka tadda cewa wayanda suka samu cikakkiyar sallah ba su wuce guda uku ba, sauran da ba a samu kuma ba a zuzo ba. To shine abin yake daure min kai. Na tsaya ne nazari, sai nake tunanin to me yake jawo haka. Shin ina mutanen nan da suka zo suka zauna aka yi sallar azhar da su, yanzu a sallar isha a la'asar ina suke? A'a, ko kuwa akwai uzurori ne, ko kuma a'a akwai masu tafiya aiki ne, ko kuma daga wani gari suke zuwa. In sun zo sun yi azhar, to kuma da asar sai su yi a garuruwansu. To kaga akwai matsala da yawa. Shi ɗin ya yi riba ana. Kuma ita ce sallar da annabi ya yi kashedi a kanta. Annabi ya ce duk wanda ya bar la'asar ya wuce shi, duk wanda ya bar sallar la'asar ta wuce shi ba dalili ba uzuri, an bata duk ayyukan da ya aikata. Allah ya lalata ayyukansa. Allah ya lalata ayyukansa. To za ka zo ka duba haga mutane a nan
sai a rika yi ana faɗakar da mutane cewa fa wannan sallar ta fi kowace sallah muhimmanci, ita ce sallar tsakiya da Allah yake magana. Galibi jamhurin malamai sun tafi akan ayar nan da Allah ya ce hafizu ala salawatul wusta hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, suka ce sallar la'asar ake nufi. Wannan duka ya tabbata da hujjoji da kuma hadisai game da haka. To saboda haka wannan yana daga cikin Allah ta'ala ya bamu daman kiyayewa. Annabi ya ce da mutum ya zo kaman da rarrafe, shi yasa a sahabbai a zamanin su ko mutum bai da lafiya baya yarda ya sallah a gida. Domin sahabbai sun ce a zamanin za ka ga mutum bai da lafiya an je gida ya sa an kira mashi mutane, wannan ya zo ko tashi bai yi, amma haka wannan zai kama kafadan shi, wannan ya kama kafadan shi, sai ɗauko shi tun daga gida su kawo shi masallaci a zuwa aje shi ya sallah, in yi sallah a ɗauke shi a mayar da shi. Ya ce haka ake yi lokacin. Amma yanzu mutum ko yana jin ciwon kai kawai sai ya samu guri ya kwanta ce shi bai da lafiya, da haka batun magana kuma sallah da haidai da hali. Haka nan mutum na jinya a asibiti, duk da kaga dai an yafe ma ka je masallaci tun da kana asibiti ko an da baka uzuri, amma ka yi a cikin asibitin za ka zo ka samu mara lafiya ne babu maganar sallah azhar ba la'asar ba magariba ba isha, wai bai da lafiya, kuma in an zo an gaishe shi an ce ya jike ce da sauki, amma kuma batun maganar sallah babu shi, kuma shi bai sani ba wannan ciwon zai tashi ba zai tashi ba, amma ya bar sallah wai yana tunanin wai in ya warke ya zo ya rama su. Zai ka duba haka mutanen suke galibi a asibitoci ba sa sallah, marasa lafiyan ba sa sallah. wallahi in ruwa ma za a sa maka ko na makamancin wani ko na allura da za maka, to ya halatta ma kana iya hada sallan ma, saboda in misali za maka wata alluran bacci da ba za ka iya farkawa sai lokaci mai dogon lokaci, ya halatta sallah da kaza ka hada su ka yi saboda ka samu sassauci. To amma za ka zo ka samu da wanda suke jinyar nashi da shi din an kyace su yi sallah, su ja su iya zuwa je su yi sallah, ba za su ce mishi sallah ba, ko da ba zai iya raula ba a ɗauko mishi ƙasa ya taimama ya bauta ma ubangijinsa. Ba a yafe maka sallah ba wai dan baka da lafiya, har sai in hayyacinka da ya fita. Wannan ko idan hayyacinka baka cikin hayyacinka, to anan ne aka ɗauke maka sallah har sai ka dawo cikin hayyacinka. Amma in har kana iya gane mutane, kaga mutane su zo su ce a jiki ka ce da sauki, kuma kana gane kowa lahiya lau, kuma a ce kai sallah ka ce wai baka da lafiya. Ga sahabbai nan haka suke zuwa a ɗauko su cikin rashin lafiya a kawo su masallaci su yi sallah, ba sa ganin cewa rashin lafiya uzuri ne su tsaya gida su yi sallah. Allah ya kiyaye. Sai abu na gaba shine almu'azzinu lahu mithlu ujuri man salla ma'ahu. Ladani yana da ladan kwatankwacin waɗanda suka zo suka yi sallah tare da shi. Kun gane karatun? Bari mu ji hadisin. Hadisin Imam Tabarani wanda ya fita da shi, Imam Albani ya hassana hadisin a inda ya saha hadisin a inda yake cewa hadisin Abi Umama, inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-mu'azzinu ladani yughfar lahu madiyu sautihi. Ladani ana gafarta mishi isan sautin sa da yayi, Allah yakan yafe mishi. Wa ajruhu mislu ajari man salla ma'ahu. Ladar da yake da shi misalin ladaddakin wa'inda suka yi sallah tare da shi. Yanzu misali, ladanin da zai kira sallar isha yanzu, ko kuma ladanin da ya kira sallar magariba yanzu, duk muka zo muka halatta muka yi sallah, to duk mutanen da suka zo suka kirci kiran sallar nan suka zo suka halarci sallah, to kakaf ɗinsu za a bashi sakamakon zuwan da suka yi na lada, saboda shi ya kira su suka zo. Yanzu idan mu 100 ne, to kaga yana da ladan kowannen adadinsa wajen guda 100. Allah kada ya san ya misalinsa yake a wajensa. Shi kaga da girma ko? Da girma. To amma sai ka gaba ba a san ladanci. Wayan ce wai lada ne in ya zama, wai alamun talauci ka zama lada. Ko ba ka yi cewa wasu wasu wuri Allah ya yanzu ba su taɓa ganin lada ne mai kuɗi ba, talaka ne. To ai kularanci shine babban arziki. Shi arzikin da baya karewa ai shine arziki. Amma arzikin duniya ai mai karewa ne. Galegale ce ta banza. Da zaran ka tafi shikenan magana ya kare.
ta riga ta watsi. Amma arzikin lahira ita ce arziki kuma ladan ma sai ka zo ka tadda wai ko albashi yake bawa sai ga taladan sai a hankali. Liman ya kwashi kaya da yawa amma ladan sai ka zo ka tadda ba kaya da yawa. Yanzu ana biyan liman naira 100 sai ka zo ka samu ladan 30 ake ba shi. Amma haka da yake yi hakuri kuma za ka je ka samu wallahi inda kun san takuran da ladanai suke ciki wajen kiran sallah kai za ka yi mamaki. Saboda shi fa duk lokacin da lokacin sallah ya san jiran shi duk inda zai je yana ne yana tunanin masallaci da zai kama hanya ya tafi wani guri yana ganin 12:30 ta yi zai fara tunanin to ya fa kamata in dawo yanzu saboda na san za a yi sallah karfe 1 kuma ki ma yana hannuna